شأن رئیس جمهور کشور بزرگ اسلامی ایران نیست به او جواب بده. من جواب میدم به عنوان سرباز این ملت. Da sunan Ubangijin halittu, gwarzon zamani, Janar Kassim Sulaimani, babban kwamandan rundunar Kudus ta Jamhuriyar Musulunci ta Iraq, babban zakakuri ne kuma jarumi ne wajen gumurzun fada da zalunci tare da neman 'yantar da raunana a duniya. Shi ne wanda ya tarwatsa 'yan ta'addan ISIS ta Iraki, har al'umma suka samu walwala da kwanciyar hankali. Siriya da Falasɗina duk sun muhimmantar da Janar Kassim Sulaimani. Shi ne yake ba su kariya daga 'yan ta'adda masu garkuwa da jama'a da 'yan fashi da makami. Zakakuri ne da ya gagara Amurka da haramtacciyar ƙasar Isra'ila domin da kansu suka kira shi da shado, ma'ana inuwa, domin duk inda suka kulla makircinsu sai sun gan shi a wajen da rundunarsa ta kwatar 'yanci. 'Yan ta'adda kirkiran Saudiya kamar irin su Boko Haram, ISIS su ne makiyan Kassim Sulaimani. Haka zalika Yahudawan Sahayoniya da Amurka ba su kaunar Kassim Sulaimani. Raunanan duniya da ake kashewa, musgunawa ana garkuwa da su ne masoya Kassim Sulaimani. A ranar 3 ga watan Januwari shekarar 2020 sojojin Amurka suka yi kwance-kwance suka shammaci kwamanda Kassim Sulaimani ta hanyar kai masa harin tsoro a filin jirgin saman Bagadaza da ke kasar Iraki a daidai lokacin da ya kai wata ziyara sakamakon gayyatar gwamnatin Iraki ta yi. A nan suka yi masa aman lugudan rokokin yaƙi tare da abokan tafiyarsa inda suka kone su kurmus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban Amurka Donald Trump da kansa ya fito ya bayyana cewa shine ya bada umarni aka kashe Kassim Sulaimani. He's been called a monster, and he was a monster. And he's no longer a monster, he's dead. And that's a good thing for a lot of countries. And he was planning a very big attack and a very bad attack for us and other people. And we stopped him. Duniya ta ɗauki kururuwa da ruri da zafi. Raunana masoyan Sheikh Kassim Sulaimani sun yi dandazo suka fito titunan kasashensu domin nuna alhini da kisan garkuwarsu. Miliyoyin al'umma da kasashen duniya daban-daban kama da kasashen Turai, Asiya da ma Afirka sun fito titunan kasashensu inda suka yi Allah wadai da Amurka bisa kisan kwamandan sojan Iran Janar Kassim Sulaimani. Tare da nuna alhininsu bisa rashin Janar Kassim Sulaimani. Ita ko kasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba ta yi kasa a gwiwa ba, ta yi lugudan hari a sansanin sojan Amurka da ke Iraki mai suna Ainul Asad, inda ta fatattaka shi tare da yi masa rugu-rugu, kuma ta ƙara da cewa wannan mun taɓa ne amma za ta ɗauki zazzafar fansa. Masu sharhi kan al'amuran siyasar duniya sun yi ta tofa albarkacin bakinsu, amma dai abin da aka yi ittifaki a kai shine Amurka ta yi da na sanin kashe General Kassim Sulaimani domin ba ta yi tsammanin Iran tana da karfin sojin da za ta ɗauki fansa ba, kuma hakan ya sanya masu ganin kimar Amurkan a duniya wannan kimar ya zube a idanu. Inda aka gano ashe Amurka fankan fayauce kawai. Tun daga shi har ma an samu wata ƙasa ta iya jayayya da Amurkan, kuma Amurkan ta kasa ɗaukar matakin komai.